Fibonacci. Idan aka ce Fibonacci ba komai ba ne face wani tool ko kuma indicators wanda traders suke amfani da shi a kodayaushe idan suna son za su fitar da signal in za su shiga kasuwa. Na farko yana taimaka ma trader wajen fitar da direction ɗin market inda market yake tafiya. Abu na biyu kuma zai nuna ma trader areas of reversal a lokacin da kasuwa za ta juya maka daga sama ta koma ƙasa. Abu na uku kuma za ta yi plotting ma trader support da resistance da kanta automatically. Fibonacci kuma zai taimaka ma trader ya nusashe da trader ko ya nuna ma trader inda market trending ko kuma inda kasuwa take tafiya a cikin kasuwa. A duk lokacin da ka tashi in har baka san kasuwa tana buying bane ko za ta yi selling, Fibonacci zai nuna maka. Abu na hudu, Fibonacci za ta nuna ma ɗan kasuwa ko kuma trader lokacin da zai siya kaya ya daɗe a cikin kasuwa, ma'ana long buy, ko kuma ta nuna mishi inda zai performing short buy ko kuma long sell ko kuma short sell. Abu na biyar, zai taimaka kuma predicting future, ya gaya maka yadda kasuwancinka za ta kasance. Idan har za ka daɗe a cikin kasuwa kana samun riba, ko in har asara kake, kai sauri ka fita saboda dogon asara ne wannan za ka ja. Ba asara ba ne wanda za ka ce za ka jure shi wai saboda tunanin kasuwa za ta dawo. A'a. Akwai key points ko kuma abubuwan da ya kamata a ce za mu sani idan za mu yi amfani da Fibonacci idan muka tashi a koda yaushe. Na farko, duk lokacin da za ka yi amfani da Fibonacci akwai wasu levels da ake kira retracement levels. A duk lokacin da ka tashi za ka yi amfani da Fibonacci akwai wasu abu da ake kira retracement levels, wanda waɗannan retracement levels ɗin nan idan har ka same su yanda ya kamata to fa ba za ka taɓa kasuwancinka ba ko kuma kai trading ɗinka bisa asara, sai dai in kai sami matsala wurin lissafi ko kuma calculations. Na farko akwai abin da ake kira swing highs da swing lows. A duk lokacin da ka tashi za ka fara amfani da Fibonacci, ka yi ƙoƙari ka san abin da ake kira swing highs da swing lows, ma'ana lokacin da farashin kayanka ya tashi sosai a cikin kasuwa da lokacin da ya ƙololuwar karyewa a cikin kasuwa. Abu na biyu kuma, ka yi ƙoƙari in har kana so za ka siyar da kaya ne, ya kasance cewa in ka tashi za ka ɗauki Fibonacci ɗinka, za ka yi drawing layi ko kuma ka ja layi daga can swing high zuwa swing lows ɗinka wanda ka yi identifying. In ko kana son ka fara siyan kaya ne, ka tabbata cewa bayan ka identifying swing highs ɗinka da swing lows ɗinka, ka ja layi daga swing low zuwa swing high. In kuka duba kamar nan wurin yanzu, a daidai uptrend yanzu, muna son za mu siya kaya daga ƙasa daga swing low. A lokacin da muke son za mu siya kaya daga swing low, a daidai nan wurin in kuka duba za ku ga a daidai nan wurin muka ja layi zuwa nan ainihin swing high ɗinmu, daidai nan wurin. To a daidai swing lows ɗin da muka samu a daidai nan wurin, ba mu san cewa kasuwa za ta miƙe sama ba, amma da muka tashi sai muka ja layi a daidai nan wurin. Muna jan layi a daidai nan wurin, in muka tashi za mu iya jan layi zuwa menene uptrend, kuma za mu iya jan layi zuwa downtrend. Idan za mu ja layi zuwa downtrend, za mu fara daga nan wurin, za mu ja zuwa downtrend. Idan kuma uptrend ne, za mu fara daga ƙasan wick ɗinmu zuwa uptrend. To da muka tashi a daidai nan wurin ba mu san waɗannan candles ɗin ba za su yi presenting, za su tafi uptrend. Sai muka ja layi daga daidai nan wurin, muka ja zuwa sama, sai nuna mana inda za mu samu ƙarshen swing high ɗinmu. A lokacin da muka samu swing high ɗinmu a daidai nan wurin, sai muka ja layi sai muka fara, sai ka sa ainihin buy limit ɗinka ko kuma buy stop ɗinka a daidai sama. Idan ka sa buy stop ɗinka ko kuma buy limit ɗinka a daidai saman nan wurin, da zaran ta fara miƙewa, ta fara tashi kamar yadda ka predicting, tana zuwa ta hitin ɗin buy limit ɗinka, za ta tashi ta miƙe sama gaba ɗaya. In ko ta miƙe sama, ba ƙaramin riba za ka samu zuwa nan wurin ba. Idan ko downtrend ne kake so, ka fara amfani da Fibonacci ɗinka a daidai saman wick ɗinka wanda yake sama. Kana amfani da Fibonacci ɗinka a wick ɗinka da yake sama, ka ja zuwa ƙasa. Da zaran ka ja zuwa ƙasa, sai ka sanya ainihin sell limit ɗinka a daidai wuraren nan. Kana sanya sell limit ɗinka a daidai wuraren nan wurin, da zaran kasuwa ta fara tafiya, za ta fara gangarawa ƙasa. Tana hitin sell limit ɗinka, za ta fara tafiya. In har ka samu riba, ba ƙaramin riba za ka samu ba. Wannan shine yadda za ka yi amfani da ainihin Fibonacci ɗinka ka fitar da trend market ɗinka, ko kuma buy limit ɗinka ko kuma sell limit ɗinka. Akwai kuma wani abu da yake faruwa, idan kuka duba
a jikin wannan diagram ɗin nan, idan har ka tashi kana so za ka siya kaya yanzu, mu ƙaddara misali kamar yadda kuka gani a jikin wannan zanen yanzu a nan wurin, mun fara buying daga daidai low ɗin swing low ɗin a daidai April lokacin da yake $69.55, a daidai April 20 da muka fara muka ja layi har sai da muka kawo layin nan zuwa $82.64 a June 3rd. Idan ka duba za ku gani sai da ya fito mana da retracement ɗaya har kusan guda 5. Na farko ya bamu a daidai $79.55, that's 23.6%. Na biyu ya bamu a $77.64, that's 38.2%. Na uku ya bamu a daidai $76.09, that's 50.0%. Na hudu ya bamu shi $74.54, that's 61.8%. Na ƙarshe kuma ya bamu shi $72.63, that's 76.4%. A duk lokacin da kuka tashi a nan wurin, shi trader idan ya tashi zai sa buy orders ɗin shi a daidai nan wurin, yana sa buy orders ɗin shi a daidai nan wurin. Idan ya tashi miƙewa daga levels ɗin nan ya haura wa'annan levels ɗin nan, zai gaya muku levels ɗin da za a samu pullback. Da zaran ya je kusa da level ɗin sai ka fara shirin retreating. Idan ka ga bai yi ba ya wuce shi kenan. Da zaran ya matsa gaba sai ka ƙara shirin retreating. Idan har ya ci gaba da tafiya falillahi alhamdu. Idan ka ƙara gaba ya ƙara gaba sai ka har sai ya kai daidai swings ɗin da ko kuma inda har ya kai ƙarshe wanda zai baka kamar yadda kuka gani a daidai nan wurin, muka fara a daidai nan wurin da ya tashi miƙewa har sai da passing wa'annan retracement levels ɗin nan har sai da ya kai ƙarshen ƙololuwan swing heights ɗin shi a daidai nan wurin. Daga swing heights ɗin shi sannan ya fara tafiya in range ya sake miƙewa kuma ya sama. So wannan shine yadda za ku yi amfani da Fibonacci idan za ku performing ɗin ainihin lissafi in za ku plotting ɗin signals. Abu na gaba, idan kuka duba a nan wurin za ku ga in har za ku yi amfani da Fibonacci, ana amfani za ka yi amfani da shi na kaman kwanaki ko na awanni. In ka ga dama ma za ka yi amfani da shi a swing trading idan kana so. Ya fi daɗi a day trading ko kuma position trading ko kuma swing trading. A duk lokacin da ka tashi, in dai har ka ce za ka yi scalping, kar ka yi amfani da Fibonacci, kai ƙoƙari ka yi amfani da wasu indicators ɗin. Amma in har za ka yi amfani da Fibonacci, ya kasance cewa ka ɗauki day trading ne ko position trading ko kuma swing trading. Idan kuka duba za ku ga a daidai nan wurin da aka tashi a downtrend ɗin nan a nan wurin, an siya kaya daga sama. Wannan downtrend ne. Idan kuka duba za ku ga an siya kaya daga daidai swing high a daidai lokacin da yake 38.2% a daidai nan wurin. A lokacin da aka siya wannan kayan nan, idan ka duba aka ja daga wick ɗin sama, aka ta jan shi har zuwa ƙasa har sai da aka zo daidai nan wurin. Kun gani? Ana zuwa daidai nan wurin zai fitar mana da menene? Retracement level wanda kasuwa za ta sake tafiya ta koma sama. Mahallin shayar abin da nake so ku fahimta a daidai nan wurin. Wannan baya cikin darasin da za mu ɗauka amma zai muku cifin ɗin shi saboda ku fahimci abin da nake nufi. A duk lokacin da aka samu consolidation a daidai nan wuraren da aka samu consolidation, za ka duba candle ɗin da yake bayan shi bearish candle ne ko bullish candle. Idan ka duba za ku ga bearish candle ne nan wurin. Kuna ganin bearish candle? Kuka samu consolidation a bearish candle, to ma'ana abin da yake nufi da bearish candle ɗin nan da consolidation ɗin nan da aka samu yana nufin kasuwa za ta tafi ƙasa ne. Sai dai in kuka samu menene bearish candle ɗin, kuka samu body ɗin a tsakiya, aka samu space a wick a sama, aka ɗan samu space a wick ɗin ƙasa, kuka samu body ɗin a daidai tsakiya, kuka samu bearish candle, ana nufin kasuwa za ta ɗan tafi range ta ɗan yi sama kafin ta yi ƙasa. A lokacin da aka sake samun consolidation na biyu a daidai nan wurin, idan kuka duba za ku ga an samu menene bearish candle a bayan shi. A duk lokacin da aka samu bearish candle kuma a bayan shi a daidai nan wurin, sai aka samu bearish candle mai kaman hama. Hama kuma abin da yake ya ɗan buɗa ma kasuwan wuri ne. Kasuwar ta ɗan buɗa ta ƙasa ne, in ta buɗa ta ƙasa za ta ja ta yi ƙasa sosai gaba ɗaya. Kun gani? Sai ta ja sai ta yi ƙasa gaba ɗaya. Nan na uku da aka sake tashi samun consolidation a na uku a daidai nan wurin. Ana samun consolidation kuma a daidai na uku. In kuka duba za ku ga
a daidai nan wurin da aka sake samun consolidation sai aka samu bullish candle. Ana samun bullish candle sai bullish candle din nan yazo in form of menene hammer. Da yazo in form of hammer ma'ana tana nuna muku kasuwan ba za ta yi ƙasa gaba ɗaya ba tunda bullish ne yanzu aka samu consolidation an tsaya a matsaya a daidai menene bullish. Tunda an tsaya a matsaya a daidai bullish a nan wurin kasuwa za ta miƙe ta yi sama. A lokacin da kasuwa ta miƙe ta sama wannan hammer form din da aka samu na candle din nan yana nuna muku a nan ƙasa kasuwar za ta dan buɗa sai ta dan yi ƙasa kamar mota ce idan za ta shiga U-turn ko za ta shiga menene kwana sai ta buɗa kamar trailer. Idan ta buɗa za ta fi shiga wannan kwanan da kyau yadda ya kamata. So ita ma candle din sai ta dan buɗa ta dan yi ƙasa gaba ɗaya sannan ta jari enforcement tana jari enforcement sannan ta miƙe kuma in ta tashi miƙewa za ta yi haukan miƙewa ne ta yi dogon buying. Abin da yake faruwa kenan. Kar ku damu zan kawo muku darasi cikakke game da abin da ake nufi da consolidation candles in Allah yarda kuma zan muku bayanin komai in details. Amma yanzu tunda muna kan Fibonacci za mu dawo mu ci gaba da darasin game da abin da ake kira Fibonacci. So idan har ka siya daga saman wick din nan a nan wurin ka gangaro ya kawo ka ƙasa ba ƙaramin riba za ka samu ba. Kuma in ka zawo daga daidai ƙasa nan wurin idan ka siya daga daidai ƙasa nan wurin ka ja Fibonacci ka zai nuna maka daidai inda in aka kai swing highs ɗinka in ka kai kasuwar zai nuna maka daidai swing highs ɗinka wanda in ka kai kasuwar za ka sai da kayanka kuma za ka samu riba yanda ya kamata. Akwai wani abu da nake so ku fahimta a daidai nan wurin. A daidai inda aka samu retracement levels a daidai February 1st a daidai 1.3933 aka samu retracement level daidai lokacin da muke 23.6% da kuma lokacin da aka samu one retracement level daga 1.3983 that's 38.2% da kuma inda muka samu retracement level 1.4023 that's 50% level har zuwa inda muka samu 61% zuwa 76%. Idan kuka duba za ku ga expectation ɗinmu a nan wurin shine kasuwan namu ya yi menene ya tashi daga menene low zuwa abin da ya shafi menene resistance ɗinmu zuwa high. So yadda kasuwar take yanzu a nan wurin za a iya samun menene downtrend a kasuwar. So sai ko da yaushe idan har ka kai retracement level ɗinka sai kai ƙoƙari ka zauna a shiri saboda kana kaiwa wannan level ɗin kasuwar za ta iya dawowa ta yi ƙasa. In har ta keta falillahi alhamdu ta ci gaba ta yi tafi sama shikenan duk ribar ka ce. In ko ba ta keta ba tana fara ketawa da zaran ta fara gangara ƙasa sai ka sai da wannan kayan. Amma in har ka ja Fibonacci ka daga inda ya kamata zuwa inda ya kamata ba fa za ka yi da na sani ba don ba maganar asara. In muka duba nan wurin za mu ga Fibonacci yana taimakawa ne kawai a cikin kasuwa in kuka gani wanda kaman hoton da na nuna muku a duk wanda ya siya daga can ƙasa lokacin da yake 38.2% ko kuma 50% ba ƙaramin riba zai samu ba. Sa'an nan kuma yana taimakawa ne zai fitan ma da ainihin trader farashin da yake a daidai support ko kuma resistance level. Idan ya fitan maka da farashin ka a daidai resistance level ɗinka sai ka siyar da wannan kayan. Idan ya fitan maka da farashin ka a daidai support level sai ka siyar da shi. Dan a duk lokacin da ya tashi price ɗin ya kasance cewa ya miƙe ba fa zai ba maganan bouncing ba zai maganan bouncing ba sai ya kai area of interest ɗinka inda ya kamata. Abin da dai kawai nake son ku sani a ƙarshen za ku yi amfani da Fibonacci shine Fibonacci ba fa wai tool bane wanda yake da sauƙin amfani a'a tool ne wanda in ka iya amfani da shi zaka cirewa in kuma baka iya amfani da shi ba zaka ci gaba da gudanar da kasuwancinka ko kuma trading ɗinka bisa asara. So in har ka san baka iya amfani da shi ba shawarar da zan baku a ƙarshe shine ka kokari ka je ka koyi yanda zaka yi amfani da Fibonacci. Na farko steps ɗin da zaka bi ka kokari ka plotting swings low ɗinka da kuma swings high ɗinka. Abu na biyu ka iya ja daga daidai saman wick ɗinka idan har downtrend ne ka ja daga saman wick ɗinka da yake saman body ɗinka ka ja daga shi zuwa can ƙasa. In har kuma uptrend ne sai ka ja daga wick ɗin da yake ƙasan body ɗinka farkon wick ɗinka sai ka ja shi zuwa menene saman wick ɗin da yake saman menene swing high ɗinka. A daidai lokacin da ka yi wannan zaka ga ka samu result ba tare da menene da na sani ba ko kuma tangarɗa. Wannan shine takaitaccen darasin da zamu yi muku game da abin da ya kira Fibonacci. In Allah ya kai mu cikin darasi na gaba za mu kawo muku wani sabon darasi wanda ya kira Bollinger Band. Assalamu alaikum.